Sabuwar production. Kin ba sa sauti yau za mu yi waƙar doka. Abidoka dai Ta tabbata dai rani ne wa'adin kaka. sabon fesin. Damuna ta zo ga mu cikin marka. Abidoka dai Abidoka dai don burin gyaggyara gari. sabon fesin. Dan wani fesal buri ne cika alkawari. Abidoka dai Bin doka samsam baya ishe haɗari. sabon fesin. Shi bin doka sama ilimi kuma mai haƙuri. Abidoka dai Rashin haƙuri shi ke haifar da yawan haɗari. sabon fesin. Yamani fesal kai alkhairi ne nan a gari. Abidoka dai Kanan dabo ga sako ƙauye da gari. sabon fesin. Dale capacity gaba fesal kafi su quality. Sai MD dan ka fi MPT. Gaba fesal to continuity. Sai MD bangaren duty. Gaba fesal Karota ta sai sai MD. To mu sai wurna da muna da farin gwamna. To abu egir gwamna. Mu aka doka yi zaɓe mai da nufin Allah. Abu dokar dai don mu guje wa yawan haɗari. Sabon fesin. Aiki muka zo yau Karota muna fahari da farin MD. Abidoka dai dan mu guje wa yawan hadari. Sabon fesal Aiki muka zo yau Karota muna fahari da farin mu yamdi. kira Allah da ikon dukkan lamari. Abidoka dai Sarkin da ya gara kuma sannan ya yi sari. sabon fesin. Rakunin ka salatin ka dubugun albashari. Abidoka dai Ahali da sahabai Allah ka saka su ka sa fesal MD. Abidoka dai dan mu guje wa yawan hadari. Sabon fesal Aiki muka zo yau Karota muna fahari da farin yamdi. a kula dukkan al'umma na gari. Abidoka dai Tuki da kula shi ne yake kare hadari. sabon fesin. Tukin mota shi ka zama sanadin hadari. Abidoka dai Mu tsaya mu kula ga sako a gaya mana in ji farin yauni. Abidoka dai dan mu guje wa yawan hadari. Sabon fesal Aiki muka zo yau Karota muna fahari da farin yamdi. san babu sani ba sabo aiki muka zo. Abidoka dai Mu ne a gaba yan Karota fagen kwazo. sabon fesin. Ki sani ka sani ba ma bacci ko gizo. Abidoka Ita dai ne doka za ta gume tafiyar kasa har da na kan sirdi. Abidoka dai dan mu guje wa yawan hadari. Sabon fesal Aiki muka zo yau Karota muna fahari da farin yamdi. ka sai karfe ka tabbata duk shaidar ka akwai. Abidoka dai Dan ja burki duk fitilin ka ka sa musu kwai. sabon fesin. Ɗaya ka natsu takaddogun ka kashe da akwai. Abidoka dai Shi bin doka za ya hana a tsare ka a dinga yi maraddi. Abidoka dai dan mu guje wa yawan hadari. Sabon fesal Aiki muka zo yau Karota muna fahari da farin yamdi. wannan sako ne daga honorable engineer Faisal Mahmud Kabir MDin Karota na jihar Kano. Abidoka domin ci gaban al'umma.